صلاة الفاتي. صلاة الفاتي. نعم صلاة الفاتي تابي صلاة الإبراهيمية ko shakka babu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muna yi majama'a sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a cikin wannan video video ne wanda yake dai daga cikin shahannan tariqar tijaniya wanda yake ana mai suna da abul fati ya fito yayi zartutuka akan salatul fati wanda yake ya nuna muhimmancin salatul fatihi ma akan salatul ibrahimiya wannan yasa dai daga cikin manyan malumman mu kenan na sunna Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim al-Bakri ya fito ya mai raddi akan wannan magana da bada bacin lokaci ba mu je kan magana wanda yake Sheikh Abul Fati yayi bayan haka kuma mun ka muku raddi wanda yake Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim al-Bakri shi kuma yayi mu je kan video muka ce mun yadda da dukkan salatai salatul ibrahimiya mun yadda salatin annabi ne amma salatul fati gaba take da salatul ibrahimiya yawa yanda aka karbo ta ta hanyar ana an wana qala rasulullah ba mai inkari bama inkari muna yin ta kuma muna santa amma salatul fatihi da muke da yaqini wadda ita ce al-fatihi lima ugulika kai ma kana rufe ne ka jira ran da makullin yazo zaka ga al-fatihi lima ugulika tana gaba da su da haka Allah ya taimake mu Allah ya sa mu dace to jama'a wannan video kenan wanda yake Abul Fati yayi akan nuna muhimmancin salatul fatihi akan salatul ibrahimiya mun bashi 24 hours koda yazo ya apologize kan wannan magana da ya fadi washe gari kuma da yazo ya karatu ya kara emphasize akan wannan magana wanda yake yana nuna cewa salatul fatihi na da falala akan salatul ibrahimiya mu je kan video na biyu wanda yake Sheikh Abul Fati yayi gabanin mu ka muku mallam Anas insha Allah Na'am salatul fatihi tafi salatul ibrahimiya ko shakka babu ku ji da kyau tafi salatul ibrahimiya wallahi tafi ga dalili kuma zamu bayar kuma dutsiyar ka sai ka yadda abin haka yake to wannan video kenan na biyu wanda yake kun ji shi daga bakin Sheikh Abul Fati zamu kawo muku magana kenan wanda yake babban malamin mu Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim al-Bakri yayi ba da bacin lokaci ba salatul fatihi صلاة الفاتي يو نغا واني دولو واني بيران فايلا يو نغاني يتي صلاة الإبراهيمية منساني لغا الله لغا منظر الله يفتو ينار إسنادي أن كذا منا درجة صلاة الإبراهيمية منا اي أما نارن سيد الله لها لكي صلاة الفاتي يفيش كغا وانغا والله كافري ني مشركي ني كونغا وندا يا مغانا دا اي الله اكبر ان كديش سلا بكا دا سلا بكا دا سلا ما زال يزور ابو هر كانا تشوا صلاه الفاتي يا في صلاه ابراهيميه دون وندا يا اعتقاد صلاه الفاتي نا كان صلاه ابراهيميه ارني ني مشركي ني كوي رشين غاني شركان سما كاي ما مشركي ني harma yanzu misali kana tambaya ya akai baka da hankali ne a ce maka na Muhammadu al-Bakari ka na kan na Muhammadu Rasulullah sai ka ce baka da lafiya sisi Allah kaga dan manzo Allah abin da manzo Allah ya so da shi kaga na farko dai shi salatul fatihi wallahi ba ru manzo Allah ya fito ba manzo Allah bai san shi ba ما أنزل الله بها من سلطان إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ورؤساؤكم ومشائخكم كوكو كي أبينكو ومحمد البكرين وترانا ينانا شمان زال الله يزو يغنشي شيئة مي ينا صلاة إبراهيمية يشي بريكو كوما ورن صلاة الفاتي يشي ديامي فلالانسا يشي فلالانسا دو الزكرين دا الله يسو كورشي دوني صلاة الفاتي يفيش ya fi qur'ani so shida kan ka samu salatul fatihi guda she ka sauke qur'ani so shida to ga wani tambaya zan muku nan cikin ku gaba daya waye ta sauke qur'ani wanda ya ta sauke qur'ani daga hannu don na san akundi bai ta sauke qur'ani kaga yanzu aka kai ga masu karanta salatul fatihi kai baka kai su ma ba sam na farko kenan yanzu da wani zai daga hannu nan ga ya ce malam ni na ta sauke qur'ani so guda har yanzu wanda ya karanta salatul fatihi ya fika eh wurin in ji su bani ba su suka fadi shi sa wanda ya sauke qur'ani so shida wanda ya karanta salatul fatihi so guda na kanshi
شيء محمد البكري ويمن الله يا جماعة مكريتي الله سيني مكريتي على لعنة الله على الكاذبين سيكما شيء إنجيش أتكين جواهر المارية شيء إنجيش ويمن الله يا شيء ماي كاي برنجا ما كباما سو شيربا وان دي كرن تسلات الفاتي سو قدا ينا دي دي دا وان دي سو كي قرآني 6,000 times سو دبو شيدا تكين فران سانتينو هكي فادي 6,000 ناو كينا سيميل تو كاغا وانا إيماني da wannan wanga abin kurun kafirci she yau naga shi beran faila the whole africa beran su kenan ya ranse da Allah yace ya ranse da Allah salatul fati ya fi salatul ibrahimiyya salatul ibrahimiyya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إتوان آية رنة تسوكو شيسا بس كتير منزع الله يمك سلم عمون سني أما أقوي عبد الله دمكي سو salatin nan ba mu san ya za yi ba manzo Allah ce to she da suka tambaye manzo Allah ya za mu yi salati sabai na ba mu labari suka ce yayi shiru sosai yayi shiru har wanda yayi tambayan yace nayi da na sanin tambayan don kaman tambayan yayi nauyi da manzo Allah yayi shiru ku sa me nake faruwa in ku ga ma'ayima manzo Allah tambaya in ayima manzo Allah tambaya in ku ga yayi shiru ku sa me nake faruwa wayi na sauka da sauka da manzo Allah yayi shiru da zai bude baki dama shi ne magana kan son zuciya manzo Allah da ku gani ga yana da wahala ya bude baki ya fadi abinda ran shi ke so kuma wanda mai shaida shine wa Allah wan najmi idha hawa ma dhalla sa'ibukum wa ma ghawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى to jama'a wannan video kenan wanda yake kun duba daga bakin babban malamin mu Sheikh Anas Tawfik Ibrahim Al-Bakri muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare shi in kana bibiyar Sheikh Anas yana da wuya kaga an zo yayi wani magana na kafurci ko wani magana na saba ma Allah baka ga ya fito ya zo yayi magana ba to da wani yasa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karfafa shi a wurin da'awarsa sannan kuma ya bashi iko da hikima a wurin kare ayoyin Allah ko addinin musulunci nan muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa sunana Muhaisin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh